ce aqidar da suka wala suke da ita la mahalata. duk wani wanda zai taso a yanzu dan shekara 30 ko dan shekara 25 ko dan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike yayi zamani da su ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba ƙarya ike yi. sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan tun daga nan har ko'ina har Lagos inda duk kaulaha ya je a yanzu sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. ban san ko ka san haka ba, tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Lagos har kasashen Ibra da kasashen Igala da sauransu kaf sai da aka daura mishi aure ko da kwana ɗaya zai yi a can kuma ya baro mata 4 nan kuma sai a daura mishi aure da ita in ya tsallake ta shikenan. ka je ka saurari kaset din nan tankaɗe da rairaya a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa da ya je Igala land ƙasar Igala irin barna da ta'adin da ya je musu. waɗannan matan suna nan har yanzu za ka ji an ce ai mata kaulaha ce amma kuma sai ka ji wai ta yi aure amma kuma ana cewa matar kaulaha. don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo za ta yi maulidi a kofar gidanta, za ta yi maulidin annabi, za ta yi maulidin kaulaha, kuma tana da miji a yanzu fa amma a matar kaulaha take. yanzu wannan ba hila ba ce? hila ce. kana da mata 4 ka je ainihin Kano sai a samu budurwa sai a daura maka aure da ita. in ka tashi tafiya ba sakin ta zaka yi ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. in ya isa ka tsina haka, in ya ko ina haka banda dukiyoyin jama'a da za a yi ta ɗibowa. waɗannan barnar da ike bahaushe a arewa bai gaji rubutu ba. malaman tarihi sun san me nake nufi. a cikin tarihin Hausa ba sa rubuce su aje. ba a tattara waɗannan abubuwan an rubuta ba in ban da littafi kwaya ɗaya da na san malam mai gari ya rubuta, wani professor mu daga jami'ar Bayero wanda sai da 'yan ɗariƙa suka yi yunkurin su kashe shi a halin fashi a gidan kaula ya girma. ya zo ya thesis ɗin shi na PhD akan Sheikh Iyas As-Sangali, ya kawo cikakken tarihin kaulaha, ya faɗi duk irin waɗannan shegantakun da ke ciki. shi faɗan gidan ne, su ne muridan tafiyar, sannan su Sidi Ali Sokoto nan kuma su ne masu masaukai waɗanda su sun san duk shegantakar da ake yi. a lokacin da ya zo nan anguwanmu Muciya, a nan gidan ainihin wannan mutum aka sauke shi, Alhaji Hamisu dan Kabalu. a cikin matan shi ya rinka kwana, ɗaki ya rinka bi. na gode Allah da wannan magana ba ina faɗa muku ita a yanzu bane, sai da nan nuna Alhaji Hamisu a gaban 'yan sanda na faɗi wannan maganar lokacin 1995 October da muka yi wa'azi, aka yi hayaniya, muka je aka zauna. na ce a'a, ba abin da za ku gaya mana yau me ba mu sani ba, ai ba yara muke ba. yace to mala awolu mu je dai mu zauna lafiya. na ce ina zaman lafiya bayan ka ɗibi matanka ka ba shehunan ɗariƙa suna ta ci. sai sadda kai shi ne sa Alhaji Usman mai abubuwa suka ce taɓe su kansu yan izala abin ya fi ƙarfin su, wannan izalatul izala kenan, sai suka sun da kai. to jama'a, wanda duk ya halatta wa kanshi farjin wata mace wadda ba tashi ba, ya halatta wata dukiya wadda ba tashi ba, ya halatta wani rai wanda bai halatta mishi ba, wannan ya zama kafiri. ko da bai sadu da matar ba, ko da bai sha wannan abu ko bai ci ba, halattawar kawai kafirci ne, balle aikatawar a aikace ya tabbatar da ya halattawa kanshi ne. saboda haka akwai aiki akan ahlus sunna, wato ahlus sunna da suka fara da'awa a Najeriya, da ba hayaniya da ruɗu suka ba da ƙarfi ba, da sun ba da ƙarfi akan karatu, da da'awar ahlus sunna ta wuce da ake tunani.
amma lokacin da ahlus sunna suka bar karatu suka ci gaba da rudu da masu waɗancan rudun suke so da suka ji abin ya dawo rudu su ma sai suka fito da haka yanzu sun fito da ƙarfin su ne kuma sun samu wasu 'yan boko daga cikin 'ya'yansu suna ƙoƙarin justifying abin da iyayensu suke kai daidai ne kuma babu dalilin da za a kafirta su domin kafirta su samar da rabuwar kai ce a tsakanin musulmi in aka ce a tsaya a waiwayi menene ya haifar da rikicin tun farko sai a ce a'a to ba za a waiwayi rikicin ba babu sauran burbushin rikicin a'a yanzu ne ma ake kan wannan rikicin saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan jama'a ku fahimci waɗannan abubuwan Allah madaukakin sarki ya kiyaye